yi mishiri na as-sadaqa wal ihsan, a kyautata. Manzon Allah ya fi kowa kirki, ya fi kowa alheri. Aka ce idan watan azumi ya zo, kai kirkin manzon Allah kamar iska, ko ina shiga take, kowa samu yake daga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan kira yana nan ya fi karfi ga masu hannu da shuni. Ku fito da kuɗaɗe, a sai buhunan shinkafa, a sai abubuwan azumi, buɗe baki na sahur, a rarraba ma talaka waɗanda ba su da shi. Kai ma a cikin abin da ka samu ka rarraba ma waɗanda ba su da shi. Sannan islahul qulub wa tarkul khusumat, mu gyara zukatanmu. Sannan kuma duk wani maganan hayaniya tsakaninka da na husuma a yafe mu juna. Mu shiga watan Ramadan ban da wani gilli, ban da wani kulli na wani. Duk wani abu da yake tsakaninka da ba kowa, ka ce ni na yafe kafin watan azumi yayi, ni na yafe mu kowa. Ka yafe, kowa ya yafe mu kowa da kowa. Duk mu yafe mu juna, mu shiga muna lafiyayyu, muna masu tsarkakan zuciya. Domin duk wanda yake gaba da wani, akwai hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk ranan wanda da ya a duba, muna gafarta mu bayin Allah sai waɗanda suke husuma. Balle a watan azumi a ce kai ma kana husuma, kana yin gaba, kana ƙi da kana wani ƙi